Sana'o'in gargajiya da aka taso aka ga iyaye da kakanni na gudanarwa dai, sana'o'i ne da a yanzu ba cika mai da hankali a kansu ba bisa yadda wasu fasahohin zamani suka bunƙasa wurin gudanar da ababe da dama, da ma kuma yadda wasu ke ganin cewa irin waɗannan sana'o'i ba su samar da kuɗi masu yawa, wanda hakan ne ma ya sa ba kasafai akan tsinkayi matasa da ke gudanar da irin waɗannan sana'o'i ba, sai dai a yayin da wasu ke nesanta kansu da sana'o'in na gargajiya. Wasu matasa da ke yankin ƙaramar hukumar Akwa jihar Gombe sun dukufa ka'in da na'in wurin gudanar da sana'ar shaƙa domin samun abun dogaro da kai. Yayin zantawa da ɗaya daga cikin matasan ya tabbatar min da cewa shi fa sana'ar shaƙar kundo ta masa riga da wando har ma da takalmin sawa. Sai haka mai kwando. Ok, kamar akalla yanzu ka ɗauki shekaru nawa kana wannan sana'a ta saƙa kundo? Zan kai shekara 5. To kamar wasu za su ga cewa akwai sana'o'i da dama waɗanda akan iya samun kuɗi da yawa, kamar me baka sha'awar shiga wannan sana'a? To ai ita wannan da ta rike nema abinci na shi ne sa ni ma ne sha'awar ta nake yin ta. Wannan ga datta ne. Ba kuma higata ne, ga datta ne nake yin abata da hannuna nake nema abinci na. To ai ka san da ke ciniki ne ya riga da ya danganta. Wani ana sayarwa 500, wani 400, wani 600 kafin da ba ta kasancewa. Wannan lamun tun da na samu na aure a cikin ta kuma ina ciyar da gidana kaga alhamdulillah. A ɓari guda kuwa shi ma wani matashi mai suna Adamu Mai Kondo ya bayyana min cewa ya ɗauki akalla shekaru 10 yana gudanar da sana'ar shaƙar kundo wanda ya rike ta matsayin gado daga wurin iyayensa, sannan ya ƙara da cewa da ita yake samun na kaiwa ga bakin salaci. Domin kuwa da Allah ya dogara da kuma ita ya dogara a rayuwarsa. Na kai shekara 10 ina saka wannan kwando. To kamar wani irin alfanu ka cimma wannan sana'ar? To da farko dai wannan sana'a ta gado ce kuma mun gada. Kuma ita ce hanyar cin abinci na. Da ita da nemi kuɗin aure na yake biyan mu bukata da Allah. Shi ma Bilyamin Yusuf Jikan Lado a nashi ɓangaren cewa ya tashi ne ya tarar da iyayensa da kuma kakanninsa suna gudanar da sana'ar, wanda shi ma dalilin hakan ne yasa ya tsunduma cikin sana'ar, amma fa ba wani alfanu da ya samu daga sana'ar, domin kuwa su ma waɗanda ya gaji sana'ar daga gare su ko zabo ba su ajiye ba ta dalilin sana'ar, wanda a kansa ma hakan take, domin kuwa ko kaza bai ajiye ba dalilin sana'ar sai dai samun na rufin asiri, inda ya bayyana cewa idan ya samu wata sana'ar da ta fi saƙa zai ajiye yin saƙar ya koma gare ta. Sai na taso na tarar da mahaifina zuwa kakana suna fafata, amma kuma ko zabo guda ɗaya ba su ajiye ta dalilin ta ba, amma rufin asiri akwai. Ina fatan Allah ya zaba min wacce tafi wannan ci, ina mara balale da zuwanta. Tunda dai ko kaza ni a halin yanzu bani da ita ta sanadin kuɗin wannan sakar. Ruwa yana hana mu yanko ta, haka zalika kuma yana hana mu saƙa ta. Shi ne kadai kalubalen masu iya magana dai na cewa sana'a sa'a, sannan duk ƙanƙantar sana'a hanya ce ta rufin asiri da kuma kare mutuncin kai. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Ƙarashin rahoton kenan. Nuruddin Usman Ganye daga yankin ƙaramar hukumar Akko ta jihar Gombe.